wasa da al'aura wallahi za ka yi matukar babbar asara idan har kauce baka tsaya ka Qur'ani kalli ina wannan cewa bidiyon ba. bismillahir rahmanir rahim wa ma ubarri'u nafsi innan nafsa la'amaratun bisu'i illa ma rahiba rabbi wa ma ubarri'u nafsi Allah ni bazan iya kubutar da kaina ba a furucin wa annabi Yusuf alaihi salatu wassalam saboda abin da ya zo masa innan nafsa haƙiƙa zuciya da rai la'amaratun bisu'i tana fizga tana jan tana umartar mutum da aikata alfasha mummunan aiki illa man rahibar sai wanda Allah ya ji kansa kadai idan ka ɗauki samari 85 zuwa 90 suna iya samun kansu a irin wannan halin saboda me jikinsu ina firzajin cikar balaga ba za su iya control ba illa rahimar shi isa ake iya samun istimna'i a san istimna'i wasa da al'aura yayin da mutum yake wasa da al'aura ku kiyaye wani point zan bayar a ce yana cikin wasa da al'aura sai wani abin ya gifta na razani kuma wannan al'amuran sun bujiro masa sha'awar ta ja shi sperm ɗin bai fita ba sai wani abu ya zo masa kai ka ce gashi nan za a yi tsinkaye da halin da yake ciki da Allah ya yake yi sai ya tsim ya tashi ko to wannan sperm ɗin da spermatozoan da suka taho a hanyar tahowarsu suke tsayawa sai su dinga dandankarewa suna daddaskarewa sai su haifar da bad bacteria sai a samu human parasite haka zai dinga tsayawa bai fito ba in ko ya taho ba zai koma ba saboda an baro shi daga gurin da hakika ake buƙatar nufin jin daɗi ko ba a samu jin daɗin ba kai ko da an samu jin daɗin bai fita ta ƙa'idojinsa ba yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya tsara to ina tabbatar maka sai an samu matsala to yayin da aka samu wannan matsalar tana iya kawo samun matsalolin da zai hana mutum ya iya haihuwa zai iya kawo abubuwan da mutum zai iya samun rauni a gabansa da yana kamar doki saboda fawa amma da an yi aure wata ɗaya sai ka ji ina so su kai na cewa ashe auren yake da ma ya sani bai ba saboda ya zama macen kaikayi shine ƙuraje shine ciwon baya ƙugu shine pubic symphysis wannan ƙashin ƙugun yana a jijiyoyinsa suna taruwa da mai ƙwayoyin cututtuka sannan ana iya samun matsalar da za a dinga samun internal swelling kumburi ɓoyayye na ciki a sanadin haka ɗaukewar sha'awan kai a samu kuɗewar al'aura ƙarancin al'aura a samu mantuwa kasala ciwon kai da a sanadin tahowar sperm bai koma ba ku ji fa Allah subhanahu annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya ce idan namiji ya buƙaci iyalinsa ko akan raƙumi ne to in bata gamsu da shi bata yarda da shi ba Allah da mala'iku za su tsine mata inna lillahi wa inna ilaihi raji'una billahi allazi la ilaha illa huwa idan kuka auna mafiya yawan abin da yake kashe mazaji taruwar mummunan ruwan sperm a jikinsu shi yake ba su hawan jini shi yake ba su ciwon shuga shi yake ba su ciwon koda shi yake ba su mace ɗaya ce
kuma macen nan tana gallaza masa yayin da bukatuwarsa ta zo sai ta yadda da shi ko ta kallafa masa sai ya yi kaza. Idan wannan bukatar ta zo masa wannan sinadarin bai zo ba zai iya samun wato ainihin loss of memory, jikinsa zai iya kumbura, jikinsa zai iya saki, al'amuransa za su damalmale saboda wato wata cuta ta same shi a jiki. Shi isa ku mata ku yi hattara, ku auri mazajen da kuke so ku yarda da su, kar ku zalunce su. Ku kuma maza ku ji tsoron Allah, kar ku je wa iyalanku sai suna a masu marari da koshi a tare da ku. Ku kula da su a makwancinsu, ku ba su ci, ku ba su sha, i zama ku ne kamar zigaziginsu, i zama kawai da ta ganka za ta ji kawai tana bukatar ka, kai ma ka zo kana bukatar ta, sai ku zauna lafiya.